ba mu fara da mu daina ba, kwankwasiya ce akidar mu, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan marmu, mun rike Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu shari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda ka ji mun yi magana a wannan guri, a wannan taro mai albarka, muna kira ga 'yan uwa da abokan arziki bisa yanayin da kasanmu muka sami kanmu a ciki. Muna kira ga kowa da kowa wanda ya tabbatar cewa mun shiga cikin wani yanayi, to muna ganin wannan jam'iyya tamu da NNPP mai alamar kayan marmari ita ce jam'iyyar da za ta cici wannan ƙasa tamu da yardar Allah. Muna kira kowa, mace da namiji, yaro da babba, ya fito ya jajirce ba tare da neman tashin hankali ba, in zaɓi wannan jam'iyya tamu mai kayan marmari. Cikin yardar Allah, idan aka zaɓi wannan jam'iyya tamu mai kayan marmari a wannan ƙasa tamu da kuma wannan jiha tamu, in Allah da muna ganin za mu fita daga cikin wannan matsalolin da muke ciki, kuma za mu fita daga cikin wannan tashin hankali da muka samu kanmu kuma